kai ina ma a ce in samu naira 500,000 ko miliyan 1 wallahi da kullum sai na ci wani 10,000. Continue. Amma ba ka da hankali. Ana maganin yadda za a yi a tattala kuɗi a samu kuɗi su yawa. Za ka ce aure 10,000. A ra'ayina na faɗa. Awara. Wake tona auren. Ana neman inda za a samu kuɗi a rufa mu juna. To ra'ayina ne a wani ce tafi sauki a wannan lokacin. Kai, saboda Allah da ina bacci za ku zo kuna damuna da hanya ba ku da hankali ne me matsalar ku ne? to kai ka san abin da yake faruwa ne? Ina ga sa. Kai ne mabiyaci ka bashi mana. Ina magana Iskan yara ina bacci za ku zo kuna damuna. Dai can kana girman kai kai ka sake a wahala za ka ga ban na mabiyaci.